Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar jihar Sokoto da ma kewaye. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sadiq wanda ake wa laƙabi da Sadiq ɗan baiwa. A yau dai na fito na yi magana akan wannan bawan Allah da kuka ga na kafe hotonsa. Ban saba wannan ba, amma dai a yau ɗin nan dole sai na fito na gaya wa duniya irin abun alkhairin da wannan bawan Allah yake yi. Sunansa Honorable Nasir Bazza, SSA New Media, again Director, kamar yadda kowa ya sani. Wannan mutumin da kuke gani kawai sai dai mu ce masa kainuwa ne da shi daga Allah. Mutum ne mai son jama'a, mai son tallafawa mutane, wanda al'umma suke masa take da sheyin Sokotawa. Honorable Nasir Bazza mutum ne mai alkhairi, mai jinƙan na kusa da shi har ma wanda ba nasa ba. Wannan mutumin ya kai ƙololuwa matuƙar a jinjina masa, saboda wallahi wannan mutumin da kuke gani Allah ne kaɗai ya san irin ajiyar da ya a wurin. Kawai mune maka fatan alkhairi, muna maka matukar fatan alkhairi, Honorable Nasir Bazza. Allah ya dafa. Daga ni Sadiq ɗan baiwa, mawaƙin APC. Allah ya bar mu tare.